Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu a wadda muka yi lakabi da goron sallah, inda kamfanin HG Press take shiga lungu da sako domin bibiya yadda al'amura suka wakana da kuma yadda al'umma suka gudanar da bukukuwan sallansu. Kamar kullum yau muna tare da shahararre kuma fitacce basarake Alhaji Isa Custom, wanda aka sani da Jarumai. HG Press ta ziyarce shi, sannan kuma ya dan tofa albarkacin bakinsa da kuma yi wa mutane fatan an yi sallah lafiya da kuma Allah ya maimaita wa al'umma wannan bikin sallah da aka yi cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Daga bisani ya ba wa al'umma haƙuri kan yadda bukukuwan sallah suka gudana cikin takura da kuma dokoki na wannan ciwo na covid-19 wato coronavirus, inda al'umma suka yi sallah a masallatan juma'a ba a masallatan idi kamar yadda aka saba ba. Ga dai kaɗan daga cikin maganganun shi Isa Custom Jarumai. Na farko dai ina ba musulmai hakuri, domin ba yadda aka yi doki sallan bane ta zo mana. Da farko duk wani dokokin da ake bamu na wannan dokokin da ake mana, wadda har an sa dokan rashin taruwa a idi a wuri daya, duka gwamnati tana nema mana yadda za mu samu lafiya, domin ita ne ginshigin rayuwa, kuma sai da lafiya ake yi. To ina fatan mutanen mu musulmai za mu iya hakuri mu ɗauki wannan matsayin jarrabawa ne Allah ya kawo mana. Ubangijin Allah ya daɗa ba mu hakuri, kuma ibadan da muka yi aka ce mun sallah a masallatinmu, kuma mun bi doka, mun bi umarnin manya, dama bin na gaba bin. To alhamdulillah mun bi doka, mun yi sallolin a masallatanmu, manyan masallatanmu. Muna gode wa Allah, ubangijin Allah ya karɓa mana ibadunmu, wadda suka samu suka yi sallar nan Allah ubangiji ya karɓa ibadunmu, wanda kuma ba su samu sun yi ba su da lafiya suna asibiti, Allah ya ba su lafiya. HG Press ta tambayi Isa Custom kan yadda raɗe-raɗe ke yaduwa cikin gari na cewa shin da gaske ne Jarumai zai fita memban Movie South 2023 ko dai jita-jita ne, sai ya kada baki ya ce, ka san shi duk wani ɗan siyasan da ka gan shi a kasan nan inda ya cika mutumin kirki, ba shi yake tara mutane ce zai fita neman kaza ba, sai dai mutane suke duba abin da ya dace da su, ya dace da shi, wanda suke ganin zai iya taimakon su. Idan Allah ya kai shi wannan matsayin, za su fara masa kyakkyawan zato akan haka. To haka ni din ma na fara buɗe Facebook, na ga poste mutane. Kai ba baka san da hakan ba? Ban san da hakan ba, amma daga baya jama'a sun zo sun same ni, sun nuna min cewa su idan da hali in zan iya hakuri, suna so in fito 2023 ni ma in guda takarar wannan memban, watakila Allah ubangiji zai ba mu sa'a. Ka yadda da wannan roƙo da suka yi maka na kafa da dama shi rayuwa duk wanda zai zo wurin kai maka wani roƙo yana ganin cewa ka kai ƙarfi shi ne. Yin da surata ba kuma ba ran da rawa ba, insha Allah jama'a suka neme mu, kuma dama ita siyasa jama'a ke yi. Ubangijin Allah ya ba mu sa'a, ni na yarda da roƙon da suka nemi, kuma insha Allah ina roƙon Allah ya kai mu lokacin, ubangijin Allah ya daɗa haɗa kanmu. Wannan al'amari ya tabbata na cewa za ka fita takarar kujerar memba na Movie South. Menene yake ci maka tuwo a ƙwarya wadda ya kamata a ce memba mai ci a yanzu ko gwamnati ta mai da hankali a kai, ba ta mai da hankali a kai ba, kake tunanin cewa in ka hau za ka yi? Ga abin da ya ce akan haka. Sai ka yi dogon nazari, amma babban abin da yake damu na yanzu mu matasa, za ka ga matashi ya fito lokacin neman siyasa, mutanen nan za su neme su, suna neman mu sha wahala, mu shiga nan mu fita nan, mu shiga nan mu fita, amma da zaran Allah ya ba su wannan abu, ba wani matashin da yake benefit na komai a ciki,
za ka ga wadda ma ba yan zon din ba gaba daya su suke benefitin na wannan ba to ni yanzu dai ba alƙawarin zan ɗauka tuna sai dai ina fatan kamin nan da lokacin da yardan Allah abubuwan da ke gani. Masu kallon mu kamar yadda na faɗa ɗazu wannan shine Isa Custom Jaruman Gude wanda yake mulkin jarmai na wannan yanki na Gude, kuma kun ji manufofinsa da kuma raɗe-raɗe da al'umma suke a kansa ya tabbata. Da fatan Allah ya cika mana burin mu baki daya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan yanki namu. HD Press Hausa, ku kasance tare da mu. Wassalamu alaikum. A ci gaba da kawo maku wayannan cikakkun rahotanni akan bukukuwan sallah da kuma halin da al'umma suka samu kai a ciki, wakilin HD Press Musa Kala ya kewaya cikin garin Mubi, jihar Adamawa, domin kawo muku ra'ayoyin jama'a akan yadda wayannan bukukuwa suka gudana. Mun gode wa Allah kuma da Allah ya kawo mu wannan lokaci, muna fata kuma Allah ya maimaita mana. Alhamdulillah, kuma ba laifi, mun yi sallah lafiya, alhamdulillah, mun yi kayan sallah, mun dinka, mun sa, mun shiga kuma mun je masallaci, mun yi idi ba fargaba ba tashin hankali, komai dai lafiya dai an dawo. Mun gode wa Allah, Allah da ya taimake mu kuma Allah ya rufa mana asiri, Allah ya maimaita mana. Sunana Musa Kala dan Adam, HDP Hausa.